ba rashin ni'ima ba, duk matarka da take aiki da wannan ni'ima ma za ta dawo ƙarshen ni'ima. Ba kuma yin addu'a ba jama'a. Yawwa Allah ya sani aljanna firdausi ko? Yawwa to ko kufa. Na ƙarshe kamar da muka ce za mu yi ta faɗa a ɓangaren mata su ma, duk dai su baya wuce toilet infection ne. Shine na san wasu da yawa nan sun san sassaƙen ɓaure. An san sassaƙen ɓaure? To kada ya dinka yankewa a gidanka saboda mace matarka. Shi haɗa shi ma da sauƙi, a samu sassaƙen ɓaure, a sai mazar ƙwaila, a dan daddaka mazar ƙwailan da sassaƙen ɓauren a tafasa su tare da mazar ƙwailan, sai a tace a dan ajiye a firij. Shi wannan iyakacin na matarka ne, za ta na sha. Wancan na kargon da aka ce ana shi da lemon tsami da mema da zuma, an gane? Ba a ba wa mata fa, haɗin maza ne wancan kawai, wannan ina gaya muku haɗin mata ne. To don haka wannan ma mace ne kawai za ta sha. Sassaƙin me? Ɓaure. Da me ake haɗa shi? Mazar ƙwaila, a daddaka a tafasa a tace, ka dinga ba wa matarka. Na rantse dun me yau matansa wannan haɗin, daga ran da ta fara ka daina fita hira kan babu, an gane? Hira babu. Allah ya samu da